أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na ga shawara, kamar yadda ‘yan uwa suka saba masu kallonmu da sauraronmu daga faɗin duniya a wannan gidan TV mai albarka, wato na Africa TV3. Yau cikin ikon Allah tabaraka wa ta'ala shawarar mu za ta koma kan zamantakewa, abin da ya shafi makwabta, ganin cewa galiban rayuwar da muke ciki yanzu sai ka ga makwabci da makwabci ba a shiri, ko kuma makwabci ya hana iyalansa zuwa gidan makwabcinsa, ko kuma wani makwabcin ya hana 'ya'yansa zuwa gidan makwabci, ko kuma a ce idan an je gidan makwabta kar a yi kaza, ko kuma dai abubuwa da dama waɗanda suke faruwa waɗanda na nuna cewa lallai abin daga gare mu ne, amma ba haka addinin mu ya karantar da mu ba kuma haka ya kamata a ce rayuwar mu tana gudana ba. Shi makwabci wani mutum ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su wasu haƙoƙi a kanka kai da kake makwabtakansa, kuma kai ma ya baka naka haƙƙin kai da kake makwabtakansa. To wannan haƙƙin da Allah tabaraka wata'ala ya bayar ya ɗauko wato ainihin asali ne daga abin da ya shafi wato ainihin shi bil'adama a karin kansa, wanda bai iya rayuwa bai da wato ainihin na kusa da shi. Duk lokacin da kake rayuwa dole ne ka zaman cewa kana rayuwa da mutane, don babu mai rayuwa shi kadai. To akwai al'amura da dama, yawan aka ce baka da lafiya ko al'amarin da ya tashi, wasu maza ne kawai za su iya aiki, makwabcinka yana nan shi zai iya zuwa ya zo ya taimaka maka. Amma da irin wannan abubuwa, to duk da wannan taimako da yake cikin alaka da makwabta, to sai kaga cewa wasu mutane kuma ba sa shiri tsakaninsu da makwabtansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin wani ingantaccen hadisi da aka rawaito daga gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk mutumin da ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ranar lahira, to ya girmama makwabtansa, bi ma'ana ya girmama makwabcinsa. Har ma wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wani lafazi na cewa hiya finnar hiya finnar hiya finnar, yace tana wuta tana wuta tana wuta. Sahabbai suka tada hankalin suka ce wace ce take wuta ya rasulullah? Yace wacce take cutar da makwabtanta da wato ainihin harcenta, ai allati tu'zi jiranaha bi lisaniha, wata take cutar da makwabta wato ainihin da abin da ya shafi harce. To wannan yana nuna maka cewa lallai duk lokacin da dan adam yake ya kamata ya zamanto ya kyautata mu'amala tsakaninsa da makwabci, tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wannan makwabci na da haƙƙi mai girma, tunda har aka danganta shi zuwa ga kamalar imani. Duk mutumin da yake cikon imani da Allah da manzansa, to ya girma makwabcinsa. Ai duk mutumin da ya yi imani da Allah da manzansa cikakken imani, saboda shi rashin kyautata makwabci baya fitar da mutum daga manzan Allah, kuma baya kore imani ga baki daya, amma yana tawaye imani. Na daga cikin kamalar imanin mutum a ce yana kyautata makwabcinsa. Kuma dai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mana cewa duk wata shaida da mutane za su yi maka a nan duniya ita ce take binka zuwa lahira. To wannan yana nuna cewa lallai duk makwabcin da ka zauna da shi, in baka kyautata masa ba, ku kyautata wa juna ba ku yi mu'amala mai kyau ba ku haɗa zumunci tsakanin iyalanku ba, wallahi idan muka duba rayuwar iyayenmu ta baya, ba wai karantarwar addini ba, karantarwan wato ainihin al'ada na nuna cewa wani lokaci makwabci lalle yana da girman zumunci a gurin makwabcinsa, ta yadda zai zama cewa mutum zai tafi aikin hajji ya san cewa zai yi shekara 1 ko shekara 2 a hanya, amma amanar gidansa da 'ya'yansa da iyalansa da kowa zai dauka ya ba makwabcinsa, ba don wani abu ba, saboda yana da yaƙini cewa makwabcin shi ba zai yi abin da zai cutar da shi ba. A wancan lokacin ba wai ilimi ne ya yawaita ba, an gaya musu falalar abin, kuma sannan al'ada ta nuna cewa lalle dole ne ka zauna da makwabcinka. Don haka sai ya zama cewa duk abin da mutum yake yi ya zamanto cewa yana da mu'amala mai kyau tsakaninsa wato ainihin da makwabcinsa. Shi makwabci ya 'yan uwa musulmi
idan muka lura za mu ga cewa akwai abubuwa da dama waɗanda makwabcinka zai iya taimaka maka akai. Yau mu ba da misali a irin rayuwar da ake yi yau, idan aka ce za a zo tambayan auren yarka, makwabtan da su za ka haɗa tare da 'yan uwanka don a gane cewa lalle kai mai jama'a ne kuma mutum ne mai zaman lafiya tare da makwabta. Sannan idan za a nemi auren yarka ko ɗanka ya je zai nemi aure, in aka tashi za a yi bincike, galiban makwabtanka ake tambaya wace irin mu'amala ake a gidanka, yaya shi wannan ɗan naka yake, yaya su wannan 'yan uwan suke. To idan aka munana mu'amala tsakaninka da makwabci, to ko da a ce ga abin da yake gaskiya ne, shi makwabcin saboda shi ma ya munana maka mu'amala sai ya zo ya rashin gaskiya, ya ce ko yaron yana shaye-shaye, ko yaron bashi da mutunci, ko wani abu mai kaman wannan abin da yake sabanin gaskiya ne ba don wani abu, saboda me yar maka abin da kai masa na tozartawa ko na muzantawa. Don haka ya uwa musulmi, makwabci wajibi ne akan mu duk inda makwabci yake mu tsaya mu yi mu'amala da shi mu'amala ta gari. Kada mu munana wa makwabci, kada mu cutar da shi, kada mu yi masa sharri, kada mu yi masa keta, kada mu yi masa hasada, kada mu yi masa mugunta. Sannan kuma duk abin da Allah ya mallaka maka na arziki, kana da makwabci ka taimaka masa shi ma ya samu wani abu daga ciki. Amma sai ka samu galiban mutane yanzu ba ruwansu, ba sa waiwayen makwabta. Mutum ya ci ya koshi ya kai banki ya tara, ba ta ruwansa da zancen wani makwabci. Saboda haka duk mutumin da ya kwana ya ci abinci ya koshi ya bar makwabcinsa ya kwana da yunwa, abin tambaya ne shi a gurin Allah tabaraka wataala, tunda an ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, ya girma makwabcinsa. Sannan shi makwabci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana bani wasiya akan makwabcina. Ma zala Jibril yusini bil jar, bai gushe ba yana ce mun makwabcinka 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 makwabcinka, saboda girman haƙƙin da makwabci yake da shi a gurin makwabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yace hatta zanantu annahu sayurithnihi, har sai da nayi tsammanin cewa zai ce idan na mutu makwabcina ma ya ci gado na, saboda kusanci. Kaga iyaye suna cin gado, 'ya'ya suna cin gado, mata suna cin gado, 'yan uwa suna cin gado, da abin da ya kama da wannan shakikai suna cin gado. Amma duk wannan yana nuna maka cewa don ma annabi ya nuna maka girman wasiyar da Allah ya yi akan makwabci, har sai da ce sai da na yi tsammanin za a sa shi a cikin wannan jinin, a sashi a cikin dangantaka ta jini, a ce idan na mutu shi ma yana da kaza a cikin gadona, saboda girman haƙƙin da makwabci yake da shi akan makwabcinsa. Amma a yau sai rayuwar mu ta zama wata iri, muka zamanto da makwabta gabaki daya kamar ma wasu abokanan gaba. Duk lokacin da mutum yake zaune da makwabcinsa, kokari yake ya ga menene abin da zai faru a gidan makwabcinsa na abin ki, wanda zai fita gefe ya je ya faɗa. Wani ya fito ya ce ai makwabcinsa an yi kaza a gidansa, jiya da daddare ai matarsa ta zage shi, shekaran jiya an yi kaza. Shi dai burinsa kullum wani abin sharri ya faru a gurin gidan makwabtansa, shi ma ya faɗa. Kar ka manta cewa ran da kake tunanin Allah ya ɗora wani sharri kai ka samu abin faɗa a rayuwa, to gobe fa kai ma Allah zai iya jarraba ka da wannan abin, don kai ma ba wai karfin Allah ka fi ba, kuma ba ga ta kafi shi a gurin Allah ba da har Allah ya zaɓe ka, shi aka ɗora masa wannan abin. Jarrabawa ce ta Ubangiji, tana iya samun kowa. Idan kaga mutum ya rabu da matarsa, jarrabawa ce a yi masa addu'a Allah ya gyara tsakaninsu. Idan kaga mutum ya yi faɗa da 'ya'yansa, jarrabawa ce Allah ya gyara tsakaninsu. In kaga mutum ya yi faɗa da matarsa, ya kaga mutum ya yi rikici da iyayensa, duk waɗannan al'amura jarrabawa ne a rayuwa. Amma a gaya mu a nemi addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara. Saboda haka kai makwabci, tsakaninka da makwabcinka fatan alkhairi, tsakaninka da makwabcinka zumunci, tsakaninka da makwabcinka idan baya da shi ka bashi, tsakaninka da makwabcinka ka karrama shi ka girmama shi, tsakaninka da makwabcinka idan yan uwanka sun zo ka kira shi ka ce wani shine makwabcina. Kuma har yau idan da zaka koma irin rayuwar mutanenmu na ƙauye, zaka ga cewa idan baƙo ya zo musu daga nesa, daga cikin abin da suke ɗauka shine sai kaga ana kira a ce wane makwabcina ne, shi ma ya zo a zauna da shi a yi shawarwari, ko kuma a ɗauko abinci daga gidan makwabci a kawo gidan makwabci da sauransu, saboda ya yi baƙi, domin a ƙara masa aukin abin da baƙin nan za su ci daga gidan makwabcinsa. Amma a duniyar yau ya zama babu wannan, babu zancen shan ruwa tare a cikin watan Ramadan ko a waninsa. Makwabci dai a takaice bai da wani haƙƙi, kamar an nuna bai da wani haƙƙi ne akan makwabcinsa. An mai da makwabtaka ta zamanto cewa kawai rayuwa ce ta siyasa, harkar siyasa ta shiga cikin makwabtaka ta lalata ta, harkar kwallo ta shiga cikin siyasa ta lalata ta, a ce wannan yana wannan tim din, wannan yana wannan tim din, a rusa makwabtaka ba tare da wani dalili na shari'a ba. Lalle makwabci haƙƙi ne a kansa ya girma makwabcinsa kuma ya rufa masa asiri. Amma idan ya zanto cewa makwabci na tona wani makwabcin asiri, kai kuma kana haƙuri da wato ainihin wannan tonan asirin da yake maka, kada ka yi fushi, kai ka ci gaba da karrama shi, shi ya ci gaba da aikinsa, kai masa addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye shi, saboda ba kai yake tabawa ba, Allah tabaraka wa ta'ala yake tabawa, domin kai baka ce masa ya baka haƙƙi ba, Allah tabaraka wa ta'ala ne ya umarce shi da ya baka haƙƙi. To idan muka lura zamu ga cewa a duk lokacin da mu'amala ta kasance tsakanin makwabta, to ana so a dinga samun alkhairi a ciki, ana so a dinga samun albarka a ciki.
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabaraka wa ta'ala bai bashi izinin furta wannan magana ba na cewa wato ainihin man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, sai da aka san girman darajar makwabci aka nuna cewa ashe mu'amala ta addini tare da makwabci shine kawai a kyautata makwabci a girmama shi. Sabanin abin da muke dauka yau zaka samu makwabci da makwabci akan ginin katanga zaka ga ana rigima malam, wannan katanga in an gina ta bata cinye filin da kaza za ta kwanta a gidan wane ba, wannan ma bata cinye filin da kaza za ta kwanta a gidansa ba, amma kaga ana ta tada jijiyar wuya, ana ta tada wato ainihin kada baya akan cewa wannan makwabcin ya ce zai yi kaza. Haka nan kuma wasu makwabta ba sa wato ainihin la'akari da hali ko shawarwari da ya kamata su dinga ba makwabtansu. Duk mutumin da yake makwabtakanka idan ka ga wani abu na alkhairi a rayuwarsa wanda zai amfane shi, ka kira shi ka bashi shawara, Allah tabaraka wa ta'ala ya amfani da shi da wannan shawara da kai. In ka ga wani abin da zai cutar da shi, gaya masa cewa kaza da kaza da kaza idan kai su za su cutar da kai. Wannan shine rayuwa, wannan ita ce rayuwa ta albarka, wannan ita ce rayuwar da za a yi da makwabci, makwabci ya ji daɗi ko bayan ranka, yadda 'ya'yanka za su yi maka addu'a, makwabcinka ma ya ci gaba da maka addu'a. Mun ga misali na makwabtaka a gurin mutanen da suka gabace mu, sawa'an daga cikin sahabbai ko tabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma a cikin tarihi na magabata, tunda labari da yana zuwa cewa ma makwabta kusan su suke ajiyawa makwabtansu. Mai lokacin da ba banki zaka samu mutum wai yana da kuɗi, yana tarin dukiya, ba zai ba wa 'ya'yansa ba, ba zai ba matansa ba, ba zai ba wa kowa kuma ba zai gaya wa kowa ba, amma zai dauka ya ba makwabcinsa, saboda yana da yaƙini makwabtaka irin ta wancan lokacin ya kai ga lokacin da idan ka ba mutum duk ɗumbin dukiyar da ka bashi, wata rana haka kawai zai fito da wannan dukiyar ya ce wa 'ya'yan wannan mutumin to mahaifinku ya rasu amma ga dukiyarsa da take ajiye a wajena, ga dukiyarsa da za a yi amfani da ita. To wannan yana nuna maka cewa lalle wannan dukiyar da aka fitar aka bayar daga ta fito ne daga gurin makwabci mai karamci, ta fito ne daga gurin makwabci mai amana, ta fito ne daga gurin makwabci wanda aka yi zaman lafiya da alkhairi a tattare da shi. Amma idan ya zamanto cewa akwai muzantawa, akwai tozartawa, akwai walakantawa, akwai rashin kula da halin ko oho dangane da al'amarin makwabcinka, to ba yadda za a yi wani abu naka ya tashi shi ma ya tsaya maka akai, domin irin mu'amalar da kake masa ita ce mu'amalar da take zuwa a cikin zuciyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa shi mumini ya alif wa yu'laf, ana jansa a jika ne kuma yana ja a jika. A duk lokacin da ka ja mutane a jika to zaka samu cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nuna maka cewa kai ma mutane za su ja ka a jika. Ba yadda za a yi a wato ainihin duba lamari na makwabtaka har sai an dawo kan turba ta addinin musulunci, an dawo kan turba ta wato ainihin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A nan ne za a samu cikakken makwabtaka, a nan ne za a samu albarka a cikin wato ainihin makwabtaka, da kuma yadda mutane za su zauna lafiya a cikin wato ainihin gidajensu, su sa zumunci mai karfi tsakanin iyayensu da matansu da 'ya'yansu, har ya zanto cewa su zamanto kamar tankar wato ainihin gida ɗaya ne ko kuma tankar uba ɗaya uwa ɗaya. To zaka samu wasu mutanen a wannan lokaci, a lokacin da muke rayuwa yanzu, zaka samu wasu mutanen su ma suna daga cikin suna kwatanta irin wannan, har zaka samu wasu makwabcinsa shi yake bada auren 'ya'yansa. Duk lokacin da aka zo aka tambaya sai ce a ba 'ya'yana bane, a koma gurin makwabci na aje a tambaya, ba don wani abu ba, saboda zaman alkhairi da kuma zaman zumunci. A cikin wannan muke roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara tsakaninmu da makwabtanmu, ya kuma yi wa makwabtanmu albarka, ya sa albarka a cikin rayuwarsu gabaki daya, da mu da su gabaki daya. Allah tabaraka wa ta'ala ba mu ikon bin wato ainihin yan uwantaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.